Dan Allah me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki? Dawo daga Kaduna. To, matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media. Shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da yasa na bar matata take social media ba rashin kishi ba wani abu. Abin da yasa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers ina gaya muku wannan maganan wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. So na ga yanzu da kaman social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata wasu tsofin karuwai da ta sani saboda dalili na kuma ta san su. So saboda waɗannan matan ne nake musu warning. Ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku. Kuma duk wacce ta ƙara shige wa matata wallahi zan ci uwarta. La'ada waje wallahi ina gaya muku zan kafe ta in ci ubanta saboda duk na san su. Duk waɗanda suka ziga ta nan suke ziga ta suke ɗora ta akan mace a bar shi ani nayi laifi nayi kuskure. Nayi video da tsohuwar ex-wife ita na ɗora. Is that what abinda zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa ta tana matan aure? In banda ita ma ni fa da na saki a social media ban saki dan ni na saki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani daukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka daura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun get to 1 million. Original account kenan. Me one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan sakon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwar su wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa aure in naga dama, kina ji duk wacce nake son in aura zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura wallahi zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na wallahi zan aura. Yauwa ni ba za wannan kishi ne ko me wannan me